Mun san haɗin baki shine kowa da aƙidarsa, kowa da manufarsa, kowa da inda ya sa a gaba, amma sai ɗakin taro ya haɗa mu taru mu haɗa baki mu fitar da takardar bayan taro iri ɗaya mu ce mun haɗu, to wannan haɗin baki kenan. Hakikanin haɗin kai shine wanda zai gino akan Allah ya ce manzon Allah ya ce. Mu yadda cewa maɗauri na gari ɗaya baya iya haɗa mutane sai yan aƙida ta haɗa su, addini ya haɗa su. Maɗauri na ƙabila ɗaya ba ta iya haɗa kan mutane sai yin addini ya haɗa mutane. Sannan maɗauri na jam'iyyar siyasa ko ɓangare ko gari ko ƙasa baya iya haɗa mutane in ba hakikanin aƙida ta musulunci ta haɗa su ba. A iya samun bambanci tsakankanin al'ummar musulmi da fahimta daban-daban, amma kowace fahimta ana kai ta ne a ɗora ta kan sikelin Allah ya ce annabi ya ce fahimta na za tun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Yayin da duk kuka yi jayayya cikin wani lamari kuma yadda shi zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan a samo hukuncin sa a wajen Allah da manzon sa. To wannan shine hakikanin abin da zai kawo sauki na rarrabuwa da al'ummar musulmi suke hadda shi. Domin idan aka ce in bika, kila zan ji nauyin in bika, ka bi ni zaka ji nauyin ka bi ni, amma idan aka ce ba kai zan ba zan yi wa Allah biyayya manzon Allah biyayya, zaka samu sauki ni ma zan samu sauki. Lokacin da muka yi jayayya da kai cikin wata harka ta addini sai ka fi ni karfin hujja, to a lokacin nan da na bi wannan hujja na bi ba kai na bi ba. Lokacin da muka yi jayayya da kai ta addini sai na fi ka karfin dalili, da ka risuna ba ka ni ka risuna ba, dalili ka risuna ba, dan ayar ta girme ni, hadisan da manzon Allah duk sun girme ni. Da haka lokacin da ka bi hadisin ka bi aya ka bi ba ni ba. Amma shaytan ne ke nuna maka cewa idan ka yarda wani ya kayar da kai kenan, to sai ka tsaya wai kai ba za a kayar da kai ba. Akan ba za a kayar da kai ba sai ka bijirewa Allah, ka bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ko shakka babu rami ne na halaka. Fata na ubangiji subhanahu wataala ya hada kanmu kan biyayya ga tafarkin manzon Allah sallallahu